وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد kamar yadda muka saba haduwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na An-Nur da ke nan Wusatu Abuja don karanta littafin mu mai albarka insha Allah na Birrul Walidain Mafhumun wa Fada'il wa Adab wa Ahkam fi Daw'il Kitabi wa Sunnah na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahab Al-Qahtani rahmatullahi alayhi bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu kamar kullum muna masu farawa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan darasi ya zama hujja ne gare mu ba hujja akan mu ba Allah ya ba mu ikon karantawa daidai da fassarawa daidai da aikata daidai muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da duk abin da ke cikin littafi din Allah ta'ala ya ba mu ikon kyautata wa mahaifa suna raye ko bayan rasuwarsu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da zai yadda da su saboda sauke nauyi na kyautata wa mahaifa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ga waɗanda iyayen ke raye Allah ya ba su ikon gyara kurakuransu a kansu. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na nawa. Za mu tashi a kan darasi na 14 insha Allah. Gabanin nan akwai sadarwa da aka ce ina ji Africa TV sun fara sanya wannan darasi din. Ina zaton ranar Juma'a aka ce daga karfe 8 zuwa 9 na dare ko da kuma maimaici ranar Asabar. Ina zaton wannan kuma da rana ne insha Allah ta'ala. Allah ya saka musu da mafi alkhairin sakamako. kuma Allah ya sa darasin ya zama mai amfani gare mu gaba daya sai da nawa ta 14 ko daidai kan wace fakara shafi na 34 karshen fakara din ko muna cikin babi na 4 rabi'an wato na 4 anwa'ul bir allati yuwassalu biha alwalidan ba'da mautihima kathira malan yace nau'uka na ayyuka na alkhairi da ake saduwa zuwa ga mahaifa da su bayan rasuwarsu suna da yawan gaske akwai nau'i kala-kala na irin ayyukan alkhairin da idan muka yi wa mahaifanmu da suka riga mu gidan gaskiya insha Allah ta'ala wannan alkhairi zai sadu gare su sannan mu kuma zai kusantar da mu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala na farko malam yace al-istighfar shine yawan roƙa musu gafara ta Allah subhanahu wa ta'ala wanda mun yi magana mai dan tsawo akai sati da ya gabata na biyu addu'a lahuma shine yi musu addu'a mun yi bayani bambancin tsakanin istighfari da kuma addu'a istighfari roƙa musu gafara ta Allah ta'ala a wurin da suka kuskure addu'a kuma ya shafi dukkan nau'in ayyuka na alkhairi da muke roƙa musu ko aljanna ko wani abun da ya kama da wannan za mu tashi akan fakara ta uku insha Allah ta'ala na'am qala al-musannifu rahimahullah Malam Allah ya masa rahama yace daga cikin haƙoƙi na iyaye akan mu bayan komawansu zuwa ga Allah ko ma suna raye a duniya shine qada'ud dayn anhuma biyan bashi dake kansu idan mutun yana da mahaifi ko mahaifiya suna raye ko sun rasu muhimmin al'amari ne mutun ya biya musu bashi duk abin da kake da hali ake bin mahaifinka bashi ko kana aiki a wani gari ko kana kasuwanci a wani wuri
idan ka dawo gida ka bincika ana bin abba bashi eh na me a ana abinci na kaza da kaza da ya saya ko na magani in kana da hali sai ka biya haka mahaifiya ana bin ta bashi duk kankantan bashin ayi kokari a ga biya musu wannan yana daga cikin haƙƙi idan ku suka rasu to gaggawan biyan bashin muhimmancin sa yafi gaggawan yi musu wanka da kai su makabarta saboda me saboda biyan bashi din shi yake sawwaka musu hatta kwanciyan kabari idan mutun ya rasu ya koma ga Allah kwanciyan kabari yana tsananin wahala gare shi matukar ana bin sa bashi shi yasa matsala ta bashi asalin cin bashi idan akwai larura halal ne a wani hali amma idan ka duba hadisai dake tsoratarwa akan ran mumini ma idan ya ci bashi ya rasu to abun sai ya rika sama kokonto shin ku wannan abun halal ne saboda gashi da an halatar amma kuma abun da zai biyo bayan mutun ya ci to kuma akwai al'amura da yawan gaske shi yasa akan kira shi halal ne a halin darura idan ku mutun ya ci to ya tabbatar da aulawiya nasa mafi muhimmancin abun da yasa a gaba shine yayi zai biya wannan bashin da ake bin sa mafhum don haka na uku qada'u dayn anhuma biyan bashi daga gare su li hadisi abi hurairata radiyallahu an saboda hadisi na abu huraira Allah ya kara masa yadda qal yace qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yace nafsul mu'min mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda an wannan hadisi iya cikin sahihu tirmizi a litafi na farko hadisi ya 547 manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi yace nafsul mu'min ran mu'mina idan aka cire shi idan mutun ya rasu aka zada ransa a jikin sa mu'allaqatun bidainihi ran nan ana daura shi a jikin bashin ne za a tamke ran mutun a daure shi kamar yadda ake daura kura ba za a bar ransa ya sarara ba zai huta ba hatta yuqda an har sai an biya masa wannan bashin don haka duk ba fa nafsul muslim ba fa ko kuma insanun bal mu'min ran mu'mini ka duba fa girman magana ba fa kawai ran dan adam aka ce ko ran musulmi ba a ran mu'mini na daure da bashi suna rate a tamkeke da shi baya hutawa hatta yuqda an har sai a lokacin da aka biya masa wannan bashin tukunna zai iya hutawa inda an ce musulmi ko an ce dan adam sai ka dauka da sauki wannan fa ana magana ne akan mu'mini wanda hadisin da kansa ya tabbatar da mutun ne mai imani amma ga halin da yake ciki nafsul mu'min mu'allaqatun bid-dayn hatta yuqda an a wani hadisi dake cikin sunan na imamu abu dauda rahmatullahi alaihi manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi wani sahabi ya rasu sai ya ce mu wa sahabbai inna sahibakum ma'surun hatta yuqda an wannan dan uwan naku inna sahibakum wannan dan uwan naku ma'surun wato ma'sur daga asir ne wato ya zama fursuna saboda bashin da ake bin sa yanzu ya bar duniya can da yaje ya zama fursuna bi ma'ana kaman wani wanda ke gidan yari an sa shi a gidan yari ya zama fursuna ba zai fita a wannan fursunancin ba hatta yuqda an har sai an biya masa wannan bashin ya rasu amma da yaje can sai aka mai da shi fursuna wannan hadisi ya cikin sunan na Abu Dawud rahmatullahi alaihi hadisi na 3341 kuma abin da yake sahabo bai ce yace inna sahibakum kage kenan ya zama sahabi dan uwan su ya nuna sahibantaka dake tsakanin su da shi wa ma zalika manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi yace halin da zai zauna a ciki kenan a wani hadisi da yake cikin sunan na Imam An-Nasa'i rahmatullahi alaihi cewa sahabban sa yake yi wallazi nafsi bi yadi na rantsa da wanda raina yake hannunsa law kada ala ahadikum dayn da za ka kasance ana bin ɗaya daga cikin ku bashi thumma qutil fi sabilillah sai yayi shahada a tafarkin Allah thumma uhyi sai aka rayar da shi ya dawo duniya thumma qutil aka sake daukar ransa a tafarkin Allah yayi shahada thumma uhyi sannan aka sake rayar da shi annabi tsira da aminci su tabbata da kake cewa la yadkhulul janna hatta yuqda anhu daynuhu
wallahi ba zai shiga aljanna ba har sai bashin da ake bin sa an biya masa ko da zai je ya dawo a tabarkin Allah ya rasu amma dalilin wannan bashi din yace wallahi ba zai shiga ba hadithin ya cikin sunan Nisa'i rahmatullahi alittafin sa na hadisi na 4367 yace ba zai shiga aljanna ba har sai an biya wannan bashin ba fa kai kwanta ya rasu ba ba nama yace guda ya rasu ba a tafarkin Allah ya rasu daya ya dawo ya kara rasuwa na biyu ya dai amma duk da haka annabi yace ba zai shiga aljanna ba sai an biya bashin akwai ran da an kawo wani sahabi rasuwa yayin za a masa sallah aka kwantar daga sama manzo Allah ya zo zai sallah sai juya yace ana bin sa bashi aka ce na'am me ake bin sa yace dinar guda biyu sabai so ga ba sai annabi yace to ba zan yi masa sallah ba har sanda Abu Qatada radiyallahu an yazo ya biya wannan dinar guda biyu ga manzon Allah sai yace to mu je amar sallah to a yanzu fa ko wanda suke cin bashi ba sa ma ci da niyyar za su biya wannan shine hatsarin mutum a ran da yake karban ma bai ga yawa kansa zai biya akwai wanda saboda tsabar san cin bashi yana da kudin sa amma ba zai ci ba sai ya je ya ci bashi kuma yanzu akwai wanda sun koyi bashi dan kada ka gaya musu damuwarka sai mutum ya tambayi bashi ya ci dan me dan kaga duk wanda ke cin bashi ba za ka zo ka tunkare shi da matsala ba to yayi wannan ne a matsayin strategy kada a tambaye shi wani abu bashi idan ka duba shari'a bata haramtar ba idan muka duba mafi tsawon aya a Qur'ani aya kan bashi take magana ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu wana sura kenan bakara aya ta nawa 282 jazakumullahu khairan kaga akan bashi take magana da sharuɗan bashi da yadda ake rubuta bashi da yadda ake samun shaida akan bashi kula ga wannan asali in ka duba shari'a bata ce haramun ba amma yadda aka tabaibaye matsalar bashi aka nuna irin hukuncin da ke kan mutum ransa ba zai huta ba sallah mafiyayen halitta yaki masa kamar yadda yazo cikin musnad na Imam Ahmad rahmatullahi alaihi da makamantan su wannan sai ya bayyana mana a rayuwa cin bashi in kana da bukata ya zama shine na karshe kana da bukatan kudi eh baka da aiki eh ko aikin kwadago ka je kai ka nemi halal ɗinka ka biya kanka bukata na biyu idan wannan bai ba kana da wata kadara da ka mallaka eh ko da wayar hannunka ne ka hakura da ita ka sai da wayar ka biya bukatanka abinda kai don bin te don bin dokar Allah Allah zai tausaya maka a baya Allah zai jinkai zuwa gare ka so da ka dage kai wannan amma kar ya zama wai dabi'ar mu ne duk kankantar matsala sai mun ci bashi duk kankanta sai mun ce sai ya ci bashi wani fa holiday zai tafi hutu amma sai ya ci bashi ya je holiday waye tilasta ka zuwa holiday wani birthday party na ɗansa zai yi amma wai zai ci bashi ya yi birthday party wai murnar haihuwar ɗansa dan Allah ji sa kai a wahala matsala ta bashi ina ba wa ƴan uwana da kaina nasiha mu riga kaffa kaffa da ita dan ba mu san yaushe ne ajalin mu zai zo ba idan tilasta sai mun ci bashi to mu yi iya kokari duk damar da muka samu da gaggawa mu biya ta duk damar da aka samu gaggawa ya zama priority ka shine biyan wannan bashi da ake bin ka al'amarin mutane da suka yi bashi sakainar kashi su ci bashi ba sa biya yana bani tsoro kuma abin takaici wannan bai takaita a wurin yan duniya ba lokaci hatta ustazai da masu kwatan da addini suna da wannan dabi'a mutum ya karbi bashi ya ci amma ba zai kara magana akai ba ba zai sake magana ba in ta kama shekara 10 ne ko 20 matukar ba tambaye shi ba zai bayar ba mutane sukan mamanta sukan dauki bashi kaman ganima ne to mun ga dai sakamakon sa shi yasa idan kana da mahaifa suka rasu abinda zaka yi na gaggawa shine abinci ka bashin da ake bin su dan Allah ana bin baba bashi ne ana bin inna bashi ne ana bin hajjia bashi ne ana bin baba bashi ne ana bin malam bashi ne ana bin alhaji bashi ne gurgurun sun da ake fada da gaggawa a ga an biya wannan bashin saboda me saboda biyan bashin yafi muhimmanci ga ransa da ya fita a jikin sa koranta da ya fita a jikin tafiye da musu sallah din tunda kaga bashin ya hana fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ya yi wa sahabbai sallah
to da ka biyan bashi din ya zama shine aulawiya wannan kuma ba sai iyaye ba ko aboki ne ya rasu ko wani dan uwa da ya rasu ai wannan da gaggawa ko kuwa zannan akwai wanda ya rasu daya daga cikin wanda ake harkokin addini da shi daga cikin shugabanni ina jin ya rasu da aka kira abin nan tambaya na farko wanda ya kira yi mun magana nace masa to Allah ya gafarta ya jika gabanin mu tunanin masallah da gaggawa na san lokaci kaza akwai kaza da kaza dake hannunsa yace eh haka ne fa nace to ai wannan shine yanzu aulawiya ni shawari na tunda haƙoƙi ne na al'umma kuma ga gudumar da ina bada shawara shine a yafe wannan haƙƙin sai aka yi mitin daga aka ce duk yawan haƙƙin an yafe to wannan yafi muhimmanci akan yimar sallah a daidai lokacin saboda yin sallan ba zai sa a kunce wannan ran nasa daga tabaibayi ko kuma daga fursunancin da aka saki a ciki ba amma biyan bashi zai kubata ai yin sallah dai an wajabta ta a matsayin fardu kifaya ne gare mu amma Allah zai iya mutun rahama ko da ku ba ai sallan ba wani ai konewa yake yi ba a ma sabun gawar amma dalilin wannan ba zai hana Allah ta'ala ya masa rahama ba kone wanda ya ma ya shiga cikin alamatu husnul khatima alamomin kyakkyawan karshe mafhum tayyib don haka ina nasiha ga ƴan uwa ta mu yi a hankali da al'amarin bashi mu yi a hankali wancan sahabin da Abu kata da ya biya manzon Allah yake cewa al'ana baradat jilduhu lahu annabi yace yanzu yana biya masa dinar biyun nan sai fatarsa ta yi sanyi gare shi amma da ta yi zafi yanzu ana biyan bashin sai fatarsa ta yi sanyi gare shi kaga kenan bashin yana iya sa mutum ya rasu jikin fatarsa ta rika konewa tana zafi wannan dinar biyun fa a naira a yanzu ina zaton bai wuce naira 250 ba a naira bai wuce naira 250 ba a riyal bai wuce riyal 2000 ba amma ga abin da ya kawo Allah ta'ala ya bawo kowa mafita ba sai an ci bashi ba Allah ya bawo kowa mafita ba sai an ci bashi ba kuma sunna ta karantar da mu ana iya yin addu'a ma dan neman kariya daga bashi ga hadisin Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'sam wal maghram hadisin ya muslim ko hadisi na 289 manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi yana addu'a ya Allah ina neman tsarinka daga zunubi da kuma bashi ya Allah ka kare ni daga yin zunubi Allah ka kare ni daga cin bashi kaga annabi da kansa yakan yi addu'a Allah ya kare shi daga bashi to wannan addu'a tana da muhimmanci duk matsala da ta tunkare mu mu roki Allah ya babu hanyar warware ta ba sai mun kai ga bashi ba hanyoyin Allah suna da yawa wata hanyar baka tsammani sai Allah ya bude maka ita me dalili saboda duk wanda ya takawa Allah ta'ala yana bashi me yana bashi mafita Allah ta'ala ya babu mafita gaba daya wali hadisi Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma sannan da hadisin Abdullah ibn Umar Allah ya kara masa yadda wanda yake riwaya ne na Muslim hadisi na 1886 cewa anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qal manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi yace yughfaru lishahid kullu shay'in illa ad-dayn ana gafartawa wanda ya mutu wa shahada kowanne abu da yake kansa amma banda bashi shahidi ana iya gafarta masa komai amma annabi ya ce illa dain sai dai banda bashi wannan ke kara nuna mana girman bashi mutum zai rasu a wurin Allah yayi kuskure da ido a yafe masa shahidi ya rasu yayi kuskure da kunnensa Allah ya yafe yayi kuskure da bakinsa Allah ya yafe yayi kuskure wajen wani abun da ya ci Allah ya yafe abun da ya sha Allah ya yafe amma bashin wani da ya karba kuma to wannan Allah ba zai yafe masa ba saboda girman bashi mu dage da addu'a a kowace matsala muka shiga Allah ya bamu mafitan da zamu magance ba sai mun ci bashi ba kuma waɗanda dole ta kama a cikin mu ci bashi mu ji tsoron Allah da gaggawa mu mayar kuma gabaninka cika tabbatar cewa cin bashin ne na karshe yafi sauki mutun ya cire gadan dake ɗakin sa yake kwanciya a kai ya sayar da biya buƙatar sa in wannan zai biya buƙatan da ya ci bashi yafi sauki mutun ya sayar da mashin din sa ya rika hawa a caba ya biya wa kansa bukata da ya ci bashi mutum yana da gida mai kyau yana da dan motar hawa iya da dan wani kaza da kaza iya da noma amma dole ka yakon mace duk wani kudi sai dai ya ci bashi
wani lokaci ababin ma abu ne da yake kawai halal ne a rayuwar ma ba wajibi bane kawai abu ne kawai na maslaha rayuwa mutum sai ji ya ci bashi Allah ta'ala ya ba mu mafita a rayuwa na'am matsala ta hudu qala al muallifu rahimahullah malam Allah ya masa rahama yace na daga cikin haƙƙin iyaye bayan rasuwa akan da shine qada'un nuzur anhuma shine warware ko biyan bakance dake kansu mun san bakance ko bakance shine ibadar dake da alaka da mutun yace idan Allah ya masa kaza to shi zai yi kaza in Allah ya bani kaza zan yi kaza gabanin mutun yayi bakance ba wajibi bane a kansa amma idan ya riga yayi Allah ya bashi kuma ya zama wajibi a kansa mafhum tayyib sai da in bakancen na haramun ne to anan ko ba a cika tashi mutun yace zai jaraba in yace jaraba zai sha giya to gagaye bakance bai yi ba to a ka'ida sai dai ayi bakance cikin abin da yake na menene na halal ne kuma idan mutun ya roki Allah koda bai ci jaraba wanda ya rubuta ba yayi ne dan waye ko ne ko kuma bai ci waye din ko ne ko ba iya da muhimmanci ya cika wannan bakancen don Allah ta'ala yakan hana ka wani abu kuma ya baka wani abun da yafi shi muhimmanci wannan iya faruwa sau da yawa a rayuwa inda ka san abin da yasa Allah ya hana ka wasu ni'imomi a duniya da kuma wasu da ya baka da tuntunin kai godiya gare shi mafhum tayyib daga cikin bakance ka ka nadhiri siyam kaman yin bakancen azumi wanda an samu Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu da matarsa Nana Fatima radiyallahu anha sun taba yin bakance na azumi kuma wanda suke cika bakance Qur'ani yaya ba su a Qur'ani kaman min babil misal yufuna bin nadhiri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا انما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا وانا سوره كنان عيسى عبد الله سوره الانسان ايه 7 زوا 9 زادك الله علما وايمانا haka ne suratul insan ne kuma aya ta 7 ne da ta 8 da kuma ta 9 Allah ya kara maka ilimin qur'ani mai amfani wal hajj aw al umra haka kuma aikin haji da umra in sun yi bakancen wannan sai aje a musu in ma ba su yi ba to yin na nafila ma iya da muhimmanci aje a musu duk time da ka samu dama sai ka je kai wa mahaifin ka ko mahaifiya aikin haji ko umra iya da matukar muhimmanci kuma in yana da akwai dama din ka fara fifita nasu akan naka dan kai kana raye kana ci gaba da sauran ayyuka na alkhairi su kuma sun koma zuwa ga Allah ba su da ikon da za su yi abinda kai ka musu shine babban abin da za su ci riba kuma yadda ka mu'amalance su idan kai ma ka bar baya haka bayan naka zai kyautata maka insha Allah ta'ala ai aljaza'u min jinsil amal ne yadda kai wa magabata mafiya yawa haka kai ma ake maka mafhum tayyib وغير ذلك مما تدخله النيابه da koma bayan azumi da haji da umra kai duk wani aiki da ake iya wakilci kai deputizing wani kai a matsayin wani to duk abin da ka san iyayen ka ke bukata ko ake bin su bashi ka je kai shi ba sai wannan azumi kawai da haji da umra ba duk wani abin da wakilci ya halatta to idan iyayen ka sun rasu da bakancansa ko sun rasu da kwadayin su yi shi to kai da Allah ta'ala ya rayar da kai sai ka dage kai wannan ibada din a matsayin su insha Allah ta'ala zaka gamu da alherin duniya da alherin lahira mafhum tayyib khamisan nabiyar qala al muallifu rahimahullah malam Allah ya masa rahama yace qada'ul kaffarat anhuma warware kafarori daga gare su uwa da uba ka musu ka warware duk wani kafara da ke kansu ko ka biya musu kafara da ake bin su shi ma wannan iya daga cikin haƙoƙin su akan mu musamman idan sun koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala mafhum tayyib
ka kafaratul yamin kaman kafarar rantsuwa akwai kafarar rantsuwa yayi ake yin ta ko ko ciyar da mutane goma ko tufatar da goma ko azumi nawa azumi kwana uku wa zai iya bani aya akan kafaran rantsuwa لا يؤاخذكم الله باللغو في ايمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الايمان فكفارته اطعام 10 مساكين من اوسط ما تطعمون اهليكم او كسوتهم او تحرير رقبه زوا قرشه وانا سوره كده ما اذا ايه تنوى ايه 89 للي مالن يسا غيشه كا kaga na sami mai suna na anan kai ma sai ka je ka sa dan ka Isa eh sai ka je ka sa dan ka Isa eh ai dan ba kai annabi Isa mai suna ba to idan ni dai ban kai ka mun ba za ka yi annabi Isa ko na'am so kaman kafarar rantsuwa ana yin ta da ciyar da mutane goma ko tufatar da su ko kuma yin azumi guda nawa salasata ayyam zalika kafaratu aymanikum idha halaftum wahfadhu aymanakum Allah yace ku rika kiyaye rantsuwar ku kare zama duk magana kace wallahi tallahi wallahi tallahi wanda yana da hatsari ya zama mun mai da sunan Allah abun wasa duk wata magana kace wallahi tallahi wallahi tallahi ranna wani mutum yayi magana akan wani abokin sa suna magana a waya sai yake ga mar sai abin ya ban tsoro sai yace ba san ka sai yace masa wallahi tallahi sai yace mun dakatawa ne ni fa muna magana kace mun wallahi tallahi to na san ƙarya kake dan Allah akwai bala'in da ya kai wannan babu bala'in da ya kai wannan sunan Allah babba ne duk inda ka jefa shi to idan magana ta ƙare akai in dai kace wallahi tallahi to magana ta ƙare akai duk wanda kai ke da imani in ka zo gaban sa kace wallahi tallahi kuma yasan girman Allah to in cutan sa kake so kai razu akan ƙarya zaka iya cutan sa dan ba dalilin da zai sa kuma yayi maka musu saboda duk wanda kace masa wallahi ko tallahi ko billahi sai magana ta gare saboda ka kai kololuwa na tabbatar da abin da ka fada haka ne so da haka mu kiyaye kar mu rika jefa sunan Allah dan wasa mafhum tayyib wa kafarati qatl al khata da kuma kafarata kisan kuskure idan wani ya kashe mutum a kuskure shi ma akwai kafara da ke kai wa zai iya bani aya akan wannan a qur'ani wa ma kana lil mu'minin ay yaqtula mu'minan illa khata'a wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina wadiyatun musallamatun ila ahlihi illa ay yasaddaqu wana sura kenan nisa ayata na ayata 92 zadakumullahu ilman wa imanan wa ghairi dhalika da koma bayan wannan shine kisan kuskure ana masa kafara shi ma ko لدخول هذه الواجبات في قوله في حديث ابن عباس رضي الله عنهما saboda duk wadannan abuwa sun shiga cikin wajibai kamar yadda yazo a cikin hadisin Abdullah ibn Abbas Allah ya kara masa yadda wa fihi daga ciki yace annam ra'atan lalle wata mace nazarat tayi bakance an tasuma shaharan da za ta yi azumi na wata guda falam tasum hatta matat bata samu ikon yin wannan azumi ba har Allah ta'ala ya dauki rayuwarta bata samu ikon yi ba wannan hadisi iya bukhari hadisi na 1953 na'am faja'at qarabatullah sai wata makusanciya gare ta tazo bayan ta rasu imma ukhtuha ko ya zama yar uwarta de shaqiqiya ko li abi ko li ummi aw ibnatuha ko kuma yatta ce wata mace dai ta zo amma alakar na nuna ko ta zama yar uwa ta jini ko kuma yar cikin ta ko
ko wacce ke amsa sunan ya ce ila annabi sallallahu alaihi wa sallam tazo zuwa ga annabi tsira da aminci tabbata a gare shi fa zakarat dhalika la sai ta ambaci wannan zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam fa qala sai ce manzon Allah ga yar uwa ta tara su tayi bakancin za ta yi azumin wata guda ba ta samu ikon yi ba ta rasu shin zan iya biya mata fiyayen halitta tsira da miki saboda gare sai amsa mata tambayar da kuma tambaya saboda iya cikin balaga wani lokaci idan kai tambaya sai a tambaye ka a cikin tambayar da aka maka sai amsar ta fito wannan lokaci iya magana ne kai da kanka ka amsa wa kanka saboda lokaci in an gwama al'amura sun fi fitowa fili sai yace ara'aytiki law kanat alaiha dain kunti taqdi yannahu shin yanzu kaddar akanta akwai bashi da ake binta kaman na kudi idan ta rasu shin zaki iya biya mata kala na'am sai tace zan biya mana in ana binta bashin kudi wata makwabciyar ta koka wata na bin bashi ai zan iya biya kala sai yace fadainullahi ahqu ayyukuba in ko zaki biya mata to ai bashin Allah yafi bashin dan adam muhimmanci wannan azumi bashin Allah ne wancan kudi kuma bashin dan adam ne to ai ga mai hankali haƙƙin Allah yafi nauyi akan haƙƙin mutum ai haƙƙin mutum din ma kana jin tsoron tabawa ne saboda tsoron Allah ai da da ba imani da Allah lokacin jahiliya ai mun ga yadda ake yi might was always right duk wanda ke da ƙarfi sai baya kuskure kai duk abin da ya daidai ne iya ƙarfinka iya halascinka a lokacin amma waɗanda suka yi wancan zamani suka murƙusa kowa irin Umar ibn al-Khattab radiyallahu an da suka shigo musulunci kuma sun bi kowa tsoron taba haƙƙin dan adam ba sa iya yi ana yaba Umar da cewa wa kana waqafan inda kitabillah duk zafin ran Umar da tsananin sa kana jan aya shikenan sai ga yayi shuru yayi lumlum jikin sa yayi sanyi saboda me saboda fa iya ketara aya duk abin da yanka ja aya to ka gama da shi amma da a jahiliya kaje ka karanta tarihi ka ga abin mamaki to ai shi haƙƙin dan adam ma ana kiyayewa ne dan me dan haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala mafhum fa kullu duyun lillahi ta'ala wajiba dukkan wasu bashishuka da ake bin mutun dan Allah to wajibai ne a biya su min al-kaffarat kaman kaffara da ake bin mutun wajibi ne a biya masa ƴan uwansa wajibi su biya mafhum wan nuzur da kuma bakance kala kala wajibi su biya wa fardhu al-hajj wal-umra da farillan hajji da umra duka sai a biya kuma wannan ba ma sai na farilla ba ha na nafila yana cikin ayyuka da suke saduwa zuwa ga iyaye shine yin hajji da umra on their behalf a rika yin hajji da umra don su iya cikin muhimman al'amura da ke saduwa zuwa gare su wannan والصوم ده أزمي تدخل في قوله تعالى في قوله عليه الصلاة والسلام وننا شغات كما قلنا ده من دون الله إرادة من تسبت أغري شغات شوى فدين الله أحق أن يقضى شوى باشن الله شيء في چنچنتا أبيا دك إن ده متن يرسو أكانس أكوي باشن الله تو مباوة بيان باشن الله تعالى مهمان دد الله ما يرحماني amma an yi ba mu ikon yi to sai mu yi mafhum tayyib